مالم اسكي للافيا بعد ما تلوكا شيوى سبودا لوكا شيا باتي زامكرا مدى استاذ مدى استاذ بسم الله بابا استاذ كاودوكا وقل النبي كان يصيب أمتي يقول رسول الله حق به عنا وقل النبي كان يصيب أمتي يقول رسول الله آخر به عينا بنجم الهوى في المصطفى صار موله محمد فما زلت في زهوى متجدي محمد فيا من له لأوصافه سني عن نبي محمد وجهه في امتداء هاشمي محمد وجهه امتداء هاشمي محمد عجائب لا تفاق ترمي وتنسوا لئن نفى لئن نفى محمد وجاء بكوني فاصلي غير غازي ولما محمد ولا رجل فيه ضالي صلي غلاما مهما جر مولده مهما صفر يقول مسلاما صبر بيوم بدر المرسل لا اله الا الله أملاك ربي حكمت حياته في العزل لا إله إلا الله لا إله إلا الله على بشار المولد زجر ذهب المهتد عسل وصول السيد حبيبنا المباجل لا إله إلا الله ولم يكن في جدلي لعزم المؤسر لا اله الا الله لا اله الا الله ان لم يبدع غير الخلق في خلقه والخلق سوى اله الخلق بمله او مرسل رمز الحبيب للحبيب في الغرف غير المشكل لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله يا للامام المبتدا مكانك وفي فلا لولا هدام
إلى لحسن ما قليا جالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
hakika ina mai matukan farin ciki kwarai da samun halarta wannan zama kamar yadda malamin mu shehu mu dan uwa ya gabata yayin magana cewa in Allah yayi maka dadin kai ka samu kusanta da wayannan bayin Allah to ka sani kana cikin wayanda aka yi ma wani irin kyauta wanda da rayuwanka baka same su ba to da kai hasara to amma inda ya kora mu ya kai ya nuna mana irin falala da dadin kai da samun kanmu cikin bayin Allah irin wayannan bayi da Allah me muka rabanta da shi wani abu za mu amfana da shi haka za mu zauna mu rika jin falalan zama da su amma ba za mu koyi halaye su ba haka za mu rayu da su muna ji muna gani kudurar Allah yana daukan wanda yake dauka sai mu Allah yayi mana baiwa ya ba mu jinkiri ya ja mana lokaci ya ja mana numfashi ya ja mana shekaru ya bar mana habiban shi har yau muna kallon shi wanda idan kai arba da shi kurum zuciyanka sai sarkaka in kana neman wai ka salkaku zo ka yi ido da ido in ido ka ya iya duba ido to ka sarkaka to amma me za mu koyi ga cikin rayuwarsu wannan shine magana da nake so mu maida hankali akai yau inda ake ce ma mutum malami a duk duniyar nan ba rage ko ina a duniya ba idan ya taka kasan nan ya san kofar da ya kamata ya kwankwasa ya zo ya shuguna ya nemi albarka in dukiya Allah ya baka in sarauta Allah ya baka in albarka kake so ka san inda za ka kwankwasa da ma za ka tambayi wanda ba musulmi ba cewa kana neman albarka ne ka zo kasan nan wallahi gaba ɗaya ku san inda za a nuna zan ba ku dariya na saba idan zan sauko kasan nan ina yin foreign passport ne shi yasa ina son wuce immigration da sauri sai in zara na zo conference adresi na da zai bi ni ize sai in zara Sharutu Street Allahu Akbar na kashe mini house number sai in zara Chief Imam House shi ne house number na ba immigration da zai karbi wannan abin ya duba ma shi yana gaggawa ya sallama da dibiya minista bura ya kyale ne wuce don Allah mai jawo wannan Me ya jawo wannan jama'a mun san imanin ya siya wa Allah sanyi na gaske ya rika Allah iko ya siya kan hanya annabi Muhammad ya yi hidima wa bayin Allah hidima saboda shi abinda zan ja hankalin almajirai yan uwana fursa ce muka samu dama ce muka samu Allah ne ya so mu yi muna dadin kai muka rayu har muka kai wanga lokaci to abin da ya saura na cikin rayuwar mu nan ku bar mu yi bace shi kowa ya zo da kanshi kasa kaf ka zo ka kwanta in ma da yana so ya sa kafa ya taka wallahi kai dadin kai wallahi bukata ka yarda wallahi ka samu abin da kake so ladabi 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 idan muka yi ladabi muka yi biyayya muka san kakance zukatanmu muka miƙa wa wannan bawan Allah sai mun ga albarkar shi ƴaƴanmu su ga albarka ƴaƴan ƴaƴanmu su ga albarka magana na biyu don Allah mu rika zaman lokaci da ya fi dacewa a cikin duk wani abin da za mu kawo a gabansa mu rika lura da halaye mu lura da lokaci mu lura da zamani
kada mu rika doko ko wani abu komin alheri mu zo mu kawo a lokacin da bai yi ba duk gwanin tanka duk sun allanka idan kai kira sallan asuba yanzu ka tashi kai ba duk da sallan asuba dole ba to kai sallan biyu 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 so dari da niyyar kayan fijir Allah ya karbi saboda me lokaci zai yi ba amma yin sallah aiki alheri ne ko ba aiki alheri ba aiki alheri ne amma in kai kayi sallah kai kayi sallah abin da Allah ya dora maka ka samu baka samu ba wani awa kanan ina hira da wani bisa kan national television akan kadiyan da kuka sani yana yawo kwanan nan na hayaniyan zancen salatin fatihi da salatin ibrahimiya da nuna cewa ɗan ɗariƙa ana cewa salati ya fi alƙur'ani sai na ce hanya gajere ni da kai za mu kare idan mutum ya tashi yana da jaraba a jikinsa ya san yana da jaraba akwai ruwa bai yi wanka ba bai yi alwala ba ya shigo masallaci yana sallah don Allah lada za a bashi kole sallah ba yake sallah yake amma shi lada kuma da mishi zunubi shi ga wani mai jaraba kuma amma shi yake shiga masallaci ya saurar waje shi yana Allahumma salli ala Muhammad wa sallim shi yana laifi yanzu salatin shi da sallan wani Allah ke so salati sai sa yanzu kun ce sallan salati ya ci sallan kenan haka abin yake jama'a haka abin yake sai sa abin yana kan wani abu ne halin mai yi zancen condition ka da halinka kai ake magana saboda shi ku bar mu zauna lafiya don Allah ku bar zuwa ku je a koya muku yadda za a yi karatu na shekara hudu maimakon kun koyi yadda za a yi karatu ku zo ku yi karatu sai kuka zama malamai da wannan sai sa muke samun matsala abin da sai muke samun matsala domin haka mu da muka ce mun ci mun gani mun yadda mun bi to mu gyara tafiya mu sai a sanin daga mu bi hanyar da suka bi in ya so mu samu kaɗan daga cikin abin da suka samu kada mu bari wannan fursa ya sallake mu maganan dattijon nan shi ya sa na komo bisa kan wannan topic nake so yi amfani da wannan dama in ja hankalin yan uwa mu zakura mu yi hidima mu yi ladabi mu yi biyayya amma a same time mu zaɓi lokacin da ya fi dacewa a kan kowane irin abu sannan mu zaɓi mutumin da ya fi dacewa a lokacin da ya dace in ka jefa kibiyanka yadda ya dace lokacin da ya dace sai ka halbo abin da kake so amma wani lokaci kana nufin alheri sai ka je ka kawo bata da barna da fitina saboda shi muna roƙon yan uwa inda suke duka Allah ya yi mana baiwa ku bar kullum mu yi ta godiyar Allah akan wannan wurin yau wannan dattijo da yake zaune ya hau makamin da malamai da suke ce da shi makamin rida wannan makami yanzu da na sake kira sunan shi sai kun kara mai da radiyallahu anhu ba kuna so ba ne haka Allah ya yi ba kuna so ba ne amma haka Allah ya yi kuma makami ne idan mutum ya hau shi to komai ya yi komai ya yi ta sha komai ya yi ta sha saboda abu badari yayin da suka je Badar suka yi jihadi da annabi Muhammad aka kare Badar ranar da Hatib ibn Abi Baltaha ya shatta abin da ya shatta Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya Rasulullahi barin darak nasa kan munafiki annabi ya ce la'alla Allah ittalaha ala ali Badr wa kana bi imalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum sai sa akwai mutane suna tafiya duniyar ga Allah ya ce da su imalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum Usman radiyallahu ta'ala anhu bai samu tafiya Badr ba manzo Allah zai fita matansa ba lafiya yar annabi Muhammad annabi ya yi mishi
litini izam lakida yayi kinyarta saboda shi wannan falala da badar suka samu bi shahi usman ba don baya amma da za ka fika zuwa tabuk annabi yace yana neman taimako sayyidina usman ya tashi yace mutum dari na ba su doki da sindi da guzuri tafiya annabi yace Allah ya maka albarka na gode ina neman taimako jama'a ku taimaka yace na kare da hikima yace Allah maka albarka ina neman taimako jama'a ku taimaka yace na kare da hikima yamma mai da hadari ba manzo Allah kawai ya daga kai sama yayi haka yace Allah na yarda da shi kai ya tarci ba ta fara usman ma fa hala ba da hasa daga yau din nan usman radiyallahu anhu komai yayi ba zai shuka ba wannan makami ana cin shi makamin rida to amma wurin nan a spring ba a sayuwa kai kafa ne ya hau da sakin wani ya hau shi shuka kafa sai gaje ka hau makamin shuka don Allah ya ce ya yarda da kai wannan yarda da ka samu ya yafe maka komai ya kamata ka mishi godiya ya kamata ka mishi godiya isa kana hawa wurin ka je baka sama wannan zaka hau wurin kana baka mishi Allah duk abin da zaka yi yanzu na ibada na tasbihi na ta'lili na ta'mili na dukkan nauyin aiki kana yi ne godiyan Allah akan wannan makami da ya baka na yarda to shi kuma kai dan Allah da yake karto sai sa daga wurin kuma ziyara kake tafiya to wannan tafiyan shine abin da ya kamata kowa ya kokari ya sa ido ya san yadda zai yi ya kai wannan wurin shine abin da yasa ake kira hanyar nawa dari ka mala hanya zuwa ga ina zuwa ga samun yaddan Allah sai sa a cikin tafiyan duk abin da ba yaddan Allah bane ya kamata ka bar shi amma kana cikin tafiyan da sunan yaddan Allah kuma ka san abin ga ba yaddan Allah a ciki kuma kana kofsawa to kana yi wa kanka kalaulauniya banda da wannan gaya ba wani nace tarikan tijariya ba yadda kuke gani social media ba akwai wani social yanda dai ne yanda more ne a chat wannan abokanin mu ne jama'an mu ne na taro amma ba jama'an tafiyan ba wallahi wai da suka shirya za su yi tafiyan ko ai ku tambayi wai da ke kusa da mana da suka duba wannan shekaru ka duba yadda nan cibiyoyi ke da mai eh ina da kai in ka zagaya ka komo ka duba ya fitar da safe karfe biyu yana nan karfe goma da safe yana nan ya dawo nan banda jama'a a nan gida wani ya zo ya gaishe shi wani ya zo wani kuma an yi abin kai shekara ɗaya biyu uku hudu goma ashirin talatin ana nan ana tafiya har yau banda yana roƙo ne yasiruna sayran fil majalisi sifat jabal سير جنس اليوش يغونا سوحا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله يساك أمك دلقي سبور شيء قسكي أمك أنا منا بكات أمك فيمشي أبدا مكي مسموش غهي أننا لنني من يدلت الله duk abin da ba yaddan Allah a ciki to ka aje shi gefe saboda shi da su ga ina fitowa ina ga yawa hosta ka nace tijani ne shi tijani fa na gashi ba ba wasa muke yi ba nace idan ba tijani yayi kwana awa shi da straight har ya wuce 6 hours ina ga ne na bukata mai ta ciki ba ake kwana mai kai 6 hours kana kwana ya Allah ya ka kana ba ci tiyane ka wannan ba zai yi ba amma a wannan kuma ne muka zama irin abin da muka zama ba zan so yi magana da yawa fiye da abin da na faɗa ba saboda lokaci ga jama'a ga dattijo muna buƙatar mu bari ya huta ga gobe juma'a ga haidi ma abin da muke roƙo ga Allah madaukakin sarki ya kara mishi lafiya Allah ya kara mishi haƙuri Allah ya jaye mana kwanakinsa ubangiji Allah ya kara mishi kusanci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan falala wannan alheri wannan nasara da ya samu
Allah ya albarkace mu albarkace wanda ke tare da mu a nan yana da wata bukata da ta dame shi albarkacin da tijo Allah ka biya bukatar mu dukkan wanda yake da cikin damuwa Allah ya yaye shi amin kada muka aiwa mu da su Allah ya mana albarka amin daga karshe hadisi guda daya hadisi muslim hadisi balani kauye da ya musali musallaci azza Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanni da shigowar shi kona mara shi ta shi kai sa bulungu ya fara zubawa sabai suka tashi za su hop sai annabi ya ce su ba ba la muslimo ko kare shi ya zuba abin da ya zuba wurin ya kare annabi ya kira shi ya ji shi kusa da shi ya ce nan ga inna hadhihi al-masajid لا تصلح لشيء من البول او القضاء انما بني بذكر الله عز وجل والصلاه وقراءه القران النبي يشي نن مسلشي بيداشي ولا بين كذا قفساي ان جينا ني دون ذكري دون صلاه دون قراءه دون الله غور برايا مسلاتين يمد ابغدا اوكن dun masallacin da ya gaza guda to ya gaza rukuni daga cikin rukunan sababin gina masallaci dun masallacin da ba a zikiri to dama masjidi shi kaka ne wannan karabu da shi wannan masallaci karabu da shi masallacin da aka hana zikiri ba na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine hadisin muslim wanda ambarata ibnu ikrama ya karba daga ishaq ibnu abi talha daga anas ibnu malik daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masallaci don zikiri da sallah da karatu dole muraye makarantun mu da irin wannan aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amin ugode kwai Allah saka ga imamun mu shayi harun Allah ya saka to zamu nemi malam ya mana addu'a an tunatar da mu aka ce a gaya da malam yayma yan Palestine addu'a Allah ya nasara kuma Allah ya sa yaki da ake yi ga Allah ya kawo karshen shi ya sa kuma su yi nasara kan wayannan na farko kenan الصلاه على النبي الكريم اجمع وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الصلاة على النبي
الله يبارك فيك يا رب. جميل ما في فينا